zaɓe ta hudun shi ana komawa ban ji ƙuri'a saboda in ni jiwa ma ƙuri'a ni shiga layi kai min ba daidai ba to duk inda haka sai na ci kwalaka to da aka yi ga haka dan gara ka hau ba da ƙuri'a ta duk abin da kai iyaka ta ɗumin ga da kun kaje ina yi ban ƙara da gare rajje ƙuri'a kowa ya diba ruwa in kada gani na ruwa kowa ba da zuwa ban jiwa kowa ƙuri'a kunji don haka mu iyakanmu mu gaya muku ko ku karɓa ko ku yi dariya dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya mu iyakanmu mu haɗa muku in kun ga dama ku yi tsohon tafiya in kun ga dama ku yi sabon tafiya amma dai ba tafiya ya kamata ku yi la'akari da shi ba yan takara ya kamata ku yi la'akari da shi duk inda mutumin kirki yake mai yan dama dama da yake nace babu na kirki cikin yan siyasa to duk inda mai yan dama dama yake da Allah ya gafarta ma baban Mallam Abubakar Gumi yace da baki kirin ga da baki to duk yan siyasa ku ji ta ga baki na babbaku ne duka in akwai wanda ya kai hisuwa ya hidda wani ciwo lalura ta ni gare ni duk baki suke amma kuma akwai waɗanda an baki kirin akwai waɗanda an baki akwai masu yan dama dama to ku kalli masu yan dama dama ko cikin wani fati suke ku zakulo ku jiwa musu ƙuri'a sai abin ya zo muku da yan dama dama ku da kabiyar su amma in kun ka ce tafiya za ku ci tsinan ne har ni zaka kafe kana ga wannan magana zan ci durun uwarka ka bi ni a hankali ƴaƴan haramun kawai munafikan banza ainihin munafikin musulmin ana neman ku ne munafikan musulmi matsiyata dan me cin gutsun uwarka ku din masoya annabi ne ku masoya annabi ne ƴan durun uwa shegu ganan ƴan uwanku dan gutsun uwarka masu kafe annabi suna ce mai yayi kama da suna siffanta shi da sunan wasu halittu daban a annabi yayi kama da kaza annabi yayi kaza shegu la'anannu ƴaƴan haramun ba ku iya tanka musu ko ku ce musu ba daidai bane sai mu da kawai muka tsaya muku a wuya wawa kare kawai ni za ka kafe ka ce wai na yi sula wani ya zagi annabi dan durin babanka kai kafi da san annabi ne kai kafi da san annabi ne shege tsinan ne kawai dabba wanda bai san abin da yake wato Aminu dan uwarka da ni kake faɗa ba da yaran da suke zuwa su yi bidiyo ka bi su DM ka zage su ka gane ai ni na tare ka suke zuwa suna bidiyo akan bidiyon da nayi bane zaka dinga bin su ta DM kana zagin su dan uwarka ni ya kamata ka kalla kai ka dawo min ni da kai ba wai yara kananan ba kuma ni ne na faɗa na ce kai ne silan zagin annabinmu dan uwarka duk wani hukunci da za a yi wannan arna to kai ya kamata a yi maka fiye da nashi kuma sannan ka fito kana ta magana cewa wai a dubi bidiyoyin shi sama da shekara 1 da wani abu dan uwarka sama da shekara 1 waye san sa amma lokacin da ka zo ka fara kawo magana da kai da ka zo ka musu wannan abin suka zo suka yi wannan abin ta da waye jawo wannan yaran da kake bi da wa'annan da kake ganin su kana raina su dama an ce wai ido wa ka raina wanda nake gani kullun ba su ya kamata ka je ka dinga fatin kana bin su ta DM kana zagin su ba ni da kai muke yi ni ya kamata ka biyo ta DM ko kuma ka san wata hanyar da zaka yi mu haɗu ni da kai dan uwarka sannan mu zo mu buga shege dan iska karamin dan iska kawai ni ne ai ba wai kana wani magana kirista mu ba ruwan mu da kirista mu yanzu kai ne babban matsalar mu saboda kai ne kake so ka hada fitina kai ne kake so ka hada rikici kai ne kake so ka kawo rikicin addini ko kuma a rikicin kabilanci duka kai kadai ne amma ka je kana biyo yara kana cewa wai gashi kai Aminu da Tawon duk wani abu da kake yi fa mu riga mun sani wallahi jama'a Aminu da Tawon baya sallah wallahi in kun ga Aminu da Tawon yayi sallah to ya ga jama'a ne amma muna da yakinin cewa muna tabbatin cewa waɗanda suke zaune da shi suka san sa sun tabbatar da Aminu Jatawun baya sallah saboda haka duk wannan abin da kuke gani yana zuwa yana faɗa wallahi yana yi ne kawai dan ya hada husuma amma asali kai da ba ma sallar kake cikawa ba dan iskan gari kawai duk da kafir ka riga ka fito ka ce kai dan iskan gari ne ka zo kana bin yara dan sun yi bidiyo akan ka sun ce kai ne sila ka dinga cewa wai kaza ka dinga cewa to in ma zagi ne da zagin malaman da kuma ai kai ne a gaba ai wa'annan yaran kanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya a kanka na yadda ka jawo aka aibaci addininmu aka aibaci annabinmu wanda kai ne sila ba su ya kamata ka bi ba suwaga ne ya fara fito da maganar suwaga shi ya fara fito da maganar shi ya kamata ka bi ta DM ko kuma ka san hanyar da za ka yi ka zo mu buga ni da kai don uwarka shege karamin dan iska matsoraci kawai sai yara sun yi bayani ka je ka dinga bin su ta DM kana zagin su kana musu kaza ni ya kamata ka samu ni ne na fito na faɗa kuma duk wanda ya san gaskiya ya san da cewa umma wancan kiristan yayi ba daidai ba ko kuma ce yayi mugun kuskure to kai ne sila shege arne kawai muna zuwa muna bata bakin mu ashe kai sallar ma baka yi baka ma cika sallar
wanda suka san ka suke jikinka su suka tabbatar da cewa wallahi Ali ka daina damun kanka akan Aminu, wallahi Aminu bai damu da ibada ba. Idan ko ga Aminu ya ibada to ya ga cikin jama'a ne, amma wallahi baya sallah kwata-kwata, baya sallah kwata-kwata. Kuma ni naga alama buri yana kama da mutum. Saboda haka ba da yara kanana zaka yi ba, ni ne muke fighting da kai, ni zaka kalla kai da ni, ba yara yan kanana da suke zuwa suna faɗan gaskiya akan ka ba, baka so a faɗa. Har kana wani magana cewa ai ba a san shi ba, dama aikin sa kenan. To kai me aikin ka? Kai kuma aikin ka hada rigima. Shine yanzu ka je ka ballo ruwa, ana so a goga wasu, duk da an goga musu, ka jawo an batarwa annabi, ka jawo an yi batanci ga annabi, kana so ka zama kanka kai shiru. To kai ne sila, da ba kai ba da ba za a yi ba, da ba kai ba da ba za a yi ba. In dai za a yi wa wannan bawan Allah hukunci, to jama'a hada da Aminu Town, kar a sake a barsa. Kuma zan ƙara maka warning, wa'annan yaran da kake zuwa kake bi a DM kake gaggaya musu magana, ba da su kake yi ba, da ni kake yi don ubanka. Kuma ko yanzu ka shiga intanet ka yi bincike a Tehran, babban birnin Iran, wani ɗakin bauta ne ya fi yawa tsakanin masallaci da ɗakunan bautar Yahudawa? A Tehran, ɗakin bautar Yahudawa shi ya fi ko'ina yawa a babban birnin Iran. Babu masallacin. Kun ga wa'annan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ga mun fito muna magana akan malaman nan naku. Mu ba wai fa malaman ku ba mun tsane su bane dan akidanci ko dan wani abu. A'a, maganganu da suke cikin jahilci da rashin sani. Ka ga malamin nan ba kana Najeriya, baka taba zuwa Iran ba, baka san hanyar Iran ba. Tsabat san zuciya da akidanci da wa'anda kake gaya muwa tuma kai ne su. Ba su san me ake kira media ba. To ga media nan yanzu ka ce mu yi bincike, gashi nan mun yi bincike. Da mu da kai duka ba mu taba zuwa Iran kan ba. Amma tun da ka ce mi gogulin, gashi mun yi gogulin. A Tehran gashi nan a gogulin sun ce Iran birnin da kake magana, suna birnin Tehran din suna da masallaci 2700 da wani abu. Inda kake magana gurin botan Yahudawan kuma guda 30 ne. A bayanin a ƙasa gashi sun ce gun botan Yahudawan 30 ba ma duka suke aiki a cikin ƙasar ba. Ga su nan guda 2700 gaba ɗaya masallatai ne. Mun gaya muku malaman nan sun mai da tumaki, dabbobi da ikai. Kawai malami wai sai ya zo ya zauna. Ai tunda in Najeriya kuka samu matsala ku, tunda kuka dauka cewa duk abin da malam ya faɗa wanda ba a Qur'ani yake ba gaskiya ne. Tun a nan kuka rabu da hankalin ku, kuka daina auna hankali da maganganun malamai, kuka daina bincike. Ku in malam ya faɗa ku ka a fito a ce ya ƙarya. Kiri ga ƙarya yanzu firi mutumin nan ne. Ka ce mi gogulin, mun yi gogulin. Ga ta nan kai da kake kallon bidiyo na an baka yadda ba, yi gogulin ka gani. 2700 da wani abu duka masallatai ne. 30 ne gumbotar Yahudawa. 30 din ma ba su aiki duka. Irin wannan abubuwan ne yasa kuka ga muna fituwa muna magana akan malaman nan. Kuma mu ba ruwan mu da aqida, ni wallahi ko dan ina ne irin wannan haukan sai mun fito mun kafe shi. Wa'annan malaman ku dinga aiki da hankali in suna faɗa muku abu, saboda su yawanci wa'insu daga cikin su dabbobi ne, ba su da ilimi akan abu. Su dai burin su ya za a tusa muku a gidanci. Wawa da kai ka fito kana ƙarya a gaban mahaukata sun ɗauka sun yadda, wa'inda ba su da ilimin komai na duniya. Kai mun buɗe ido, mun san duniya da kyau, mun san duniya da kyau. Ba ƙauyawa bane mu da kuke zaune Najeriya wa'insu daga ciki. Ba ku da ilimin komai, ba ku bibiyan komai. Ita kanta media ba ku san ma ne media ba. Inda ake samun labarai na sahiha ba ku sani ba. Ga gogulin nan kai da kake kallo na, je kai gogulin ka tabbatar da abin da muke faɗa. Irin abin ne yasa kuka ji muna cewa malaman ne mun fara tun tsilan uwarsu. Ni dama wannan dabban malamin tuntuna baka kwata-kwata ma, ni in naga bidiyon shi ma scrolling nake ban saurara. Allah ne yau zan saurara ma wannan